kwarai cikin da ba mu gane ba to kuma ba za ku gane ba. Lamarin ƙasa Haka sai naka ni da Kashim Shatima dinawa. duk To ƙasa ba za na jure ba wallahi za na fige ɗan tsako ni dai sarai. ba mu gane ba Ayya. to kuma ba za ku gane ba. Lamarin ƙasa Naka sai naka mu da Kashim Shatima ne namu. na biyun ƙasa. Babatin kara wallahi za mu fige ɗan tsako to kun ji dai ba mu gane ba to kuma ba za ku gane ba. Naka sai naka mu da Kashim Shatima ne namu. Babatin kara wallahi za mu fige ɗan tsako to kun ji dai. Majiban waka da sallama na saba wakan nan. Kashim Shatima Sarki na waka ne na yalli ɗan farin amaran nan. Kashim Shatima Hakuri amma raina ya ɓaci an taɓo rawan. Kashim Ya Shatima ja da kai oga wallahi ya taɓo bala'i nan. Kashim Shatima Ajiban waka ne zan kwarkware ta harshen nan. na biyun ƙasa Ba shi bulala sarki na waka ne kudi dai sarai. ba mu gane ba Ayya. to kuma ba za ku gane ba. Lamarin ƙasa Naka sai naka mu dai Kashim Shatima ne namu. na biyun ƙasa. Babatin kara wallahi za mu fige ɗan tsako to kun ji dai. Da ba mu gane ba lallai kuma ba za ku gane ba. Kashim Shatima Ba mu saba ba ba kuma za mu saba ba. Kashim Shatima Da ba mu yanka ba ba za a ce mu fiɗe ba. Kashim Shatima Ba mu ɗauka ba ba za a ce mu sauke ba. Kashim Shatima Na mu jigo ne muna san shi ba mu daina ba. na biyun ƙasa Ba mu daina ba. Kashim Ba Shatima za mu daina ba. Dukun dai ba mu gane ba Ayya. to kuma ba za ku gane ba. lamarin ƙasa Naka sai naka mu dai Kashim Shatima ne namu. a kaf ƙasa. Babatin kara wallahi za mu fige ɗan tsako to kun ji dai. Ba kwa APC ba batu ake da mai gidan Borno. Kashim Ya Shatima mai gidan Borno na biyun ƙasar Reno. Kashim Shatima Ba kwa tsoro ne ba shiru ka gane ɗan gwano. Kashim Ba Shatima tsoro ba kai gwano. Kara gare mu ƴan Borno. Kashim Shatima Ne a kashi mu ne ko yanzu ku zo mu je lemo. na biyun ƙasa Za mu zauna ba. Kashim Ba Shatima kuma za mu koma ba sai mun ji dai. ba mu gane ba Ayya. to kuma ba za ku gane ba. Mai lamarin ƙasa Naka sai naka mu dai Kashim Shatima ne namu. a kaf ƙasa. Babatin kara wallahi za mu fige ɗan tsako to kun ji dai. Ne siyasa ce na san ba su kai ya kashin ba. Kashim Shatima Kuma mulki ne shi ma ba a kai ya kashin ba. Kashim Shatima Kuma al'umma ce ba za su kai ya kashin ba. Kashim Shatima Balle batun ilimi ba ma za su ja da wannan ba. Kashim Mai Shatima kafasitin gaske wane za ya kai ka ne ba ba. Na biyun ƙasa. Bana dai amana ce. Kashim Shatima Ka yi aiki ka bar wazirin. ba mu gane ba Ayya. to kuma ba za ku gane Na ce ba. lamarin ƙasa Naka sai naka mu dai Kashim Shatima ne namu. a kaf ƙasa. Babatin kara wallahi za mu fige ɗan tsako to Kwarai kun ji cikin dai. da ba mu gane ba to kuma ba za ku gane ba. Lamarin ƙasa Naka sai naka ni da Kashim Shatima dinawa. duk ƙasa To ba za na jure ba wallahi za na fige ɗan tsako ni dai sarai. ba mu gane ba Ayya. to kuma ba za ku gane ba. Naka sai naka mu dai Kashim Shatima ne namu.